Kashim Shatima mun ga iyawa lallai mun fi su da komai golden arewa kai haskawa lallai addu'a ta mutane suna ta bingoni na arewa lallai Kashim Shatima Kashim Kashim Vice Shatima President ga angon nana Kashim nana kin yo dace yau angon ki golden boy ne garkuwa na matasan arewa baya goyon marayu Kashim Shatima rabbana ya dada maka girma sama yau kasar mu gaba ɗaya Kashim Shatima ka zama babba yanki na arewa talakawa kai mu karaba taimakon da kake yi ka ba wa yaro ka ba babba ba irin ka arewa yau golden kai kadai na gare mu a kasar mu ana yin ka jarumin mu damu mu bi ka ka ba wa kirista ballanta na musulmai naka ka iya ka huta Kashim Shatima an gonnana damuna da irin ka kasar mu ba mu ba kukawa garkuwa na matasan arewa baya goya marayu Kashim Shatima Allah mu yadda dau maka girma sama haka sama garkuwa na matasan arewa baya goyon marayu Kashim Shatima rabbana ya dada maka girma sama garkuwa na matasan arewa baya goyon marayu Kashim Shatima Allah mu yadda dau maka girma sama a hawan sa kujera matan kasan ba sai madalla yayi gwamnan Borno Kashim Shatima har sanata ma yau kasar mu gaba ɗaya Kashim Shatima linzamin mu taimakon talakawa shine kaɗai yake barin mu masu aikin gaske gwamnatin su alkhairin mu yayi gadon kirki Kashim Shatima gwannana ya hani da miyagu yan ƙasa muna taimawa sannan an gwannana Kashim Shatima alkhairi ne garkuwa na matasan arewa baya goyon marayu Kashim Shatima Allahu ya nada maka girma sama gaba dai Kashim garkuwa na matasan arewa baya goya marayu Kashim Shatima rabbana ya nada maka girma sama Kashim Shatima namu yau mataimakin kasar mu yan arewa ga ubanmu Kashim Shatima namu mai share kukanmu mai kicin jama'ar mu Kashim Shatima namu sannu uban gidanmu golden arewa namu angon hajiya nana hajiya nana uwarmu ke ce garkuwarmu sama sama garkuwa na matasan arewa baya goya marayu Kashim Shatima Allah mu yadda dau maka girma haka garkuwa na matasan arewa baya goyon marayu Kashim Shatima rabbana ya nada maka girma sama andamin nani galdum Kashim Shatima don RDM bandira be fulbe gare nan mo don RDM nasito den janjen janjinen bo haɓi koyme en accu ko woɗa fulbe hande tokken ko woɗi Kashim Shatima hanko wi ka tokken gorko mo haɗi kidnapping banditiri ɓe ɗon kula gorko en kowtuku emen tokken mo hammo ɗo darani en on nani komi wi on fulɓe hande tokke woɗɗum fulɓe Nigeria biɓe non ɓe kinni Kashim kunjiyare mi yetti Allah ɗo ɓe fu tokkimo har e kawtal hoore fulɓe fu ɓe bi tokkenmo baya goya marayu Kashim Shatima yey mana komai addu'ar mu gare ka Allah ubangiji ya sare ka kaji an gonnana an buga da kai an barka makiyanka suna ji suna gani ko kai musu nisa wanda duk bai son ka ya faɗa ko na rankushi kansa garkuwa na matasan arewa baya goya marayu Kashim Shatima Allahu ya daɗo maka girma haka sama garkuwa na matasan arewa baya goyon marayu Kashim Shatima Allahu ya
yatima. Garkuwa na matasan arewa baya goya marayu. Kashin mu shatima, Allahu ya daɗo maka girma haka. Garkuwa